Allah madaukakin sarki da ya azurta mu da sunnan annabi Muhammad. Na biyu kuma muna gode ma Allah madaukakin sarki da ya datar da mu da malamai da suke dora mu akan hanyoyi na shari'a. Daga cikin abubuwan da nake so in dan tunatar da mu shine in karfafa mana gwiwa bisa hadisin annabi Muhammad. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi annabi ya ce ku nemi magani ya ku bayin Allah, ku sani babu wata cutar da Allah ya saukar sai da ya saukar mata da magani. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya sani wanda bai sani ba bai sani ba. Muna roƙon Allah ya sanar da mu. Akwai malamai da suka yi rubutu akan littattafai na jinya kuma suka fito da cututtukan da ya fi ƙarfin likitocin yanzu, wanda likitocin da sun samu magani ƙarƙashin sunnan annabi Muhammad. Shi yasa malamai suka kasa jinya kashi uku. Likita in ya zama na musulunci dole ya zama yana kula da aƙida. Akwai mutumin da in ya zo wajen ka bai da lafiya nasiha zaka masa ka dora shi akan shari'a. Akwai mutumin da in ya zo kuma magani zaka bashi. Akwai mutumin da in ya zo kuma zaka dora shi ne akan abin da ya shafi azkar da addu'o'i. Yana daga cikin cututtukan da suka addabi al'umma, amma Allah cikin nasararsa likitocin addini musamman kamar Sheikh Muhammad Abduhu da littafin babban malami Abu Marwan al-Andalusi an-Nishad wal Quwa wa Shifa fil Adhiya suka ce akwai itatuwa da Allah ya azurta mu da su kuma suke warkar da cututtukan da bamu da maganin su a likitanci. An hararo cututtuka manya-manya guda 3 zuwa 6. Na farko akwai cuta na ciwon hanta wanda a turanci ake ce mata hepatitis B. An yi bincike cikin nasarar Allah kuma an samu maganin ta alhamdulillah. Na biyu kuma akwai cuta wadda yanzu malam ya magana akan shine cuta ta koda. Ko ta zama koda ta samu matsala ta tsakuwa, ko ta zama kuma koda ta sami infection, ko ta zama kuma koda tana da feluwa. Ita ma babban malami Sheikh Muhammad Abduhu da Dr. Mustafa Mutawalla cikin littafin Tibbul Badil suka ce an yi tajruba akan wannan jinya kuma Allah cikin nasararsa an samu magani. Ciwo na gaba wanda yake wahalar da magidanta har ya hana namiji aihuwa, har ya kai ga ya kashe aure, shine matsala na naqsul hayawanatul manawiyya, wanda a gefe za a je a ce mutum kwayoyin halittarsa ba sa yi, ba zai iya aihuwa ba. Malam Muhammad Abduhu ya ce shi ma cikin nasarar Allah a banɗakin gidanka ko a cikin kasuwarku da ka samu magani kuma Allah ya warkar da kai. Na ƙarshe shine cuta wanda ya gallabi kowa, wadda an sha magunguna Allah bai sa an dace ba, shine cuta na udwi. Mecece cuta ta udwi? Cuta ce da likitocin addini suka ce cuta ce da take da alaka na alamomi a jikin mace guda 9. Ɗa namiji kuma yana da alamomi guda 7. Suka ce na farko dukkan mutumin da yake fama da wannan cuta in magidanci ne yana samun matsala na yawan ciwon kai. Na biyu kuma suka ce yana samun matsala na yawan kasala da mutuwar jiki. Na uku suka ce mutum yana samun matsala na ɗaukewar sha'awa. Ɗaukewar sha'awa yana zuwa ɓangare guda biyu. Ima ɗa namiji ya zamto yana da sur'atul qadhaf, shine sur'atul inzal, yana fara saduwa da iyalinsa sai ya biya bukata. Ko kuma ɗa namiji ya zamto kwata-kwata sha'awar ma ba ta zuwa gare shi. Ko kuma ɗa namiji ya samu kansa wajen matsala na yawan ciwon baya. Ko kuma ɗa namiji ya samu kansa wajen zafi lokacin da yake fitsari. Ko tsakankanin cinyoyin ɗan adam da marainan ɗan adam su zamto suna ƙaiƙayi. Ko kuma namiji ya samu kansa wajen fitan wani farin ruwa, wadda malaman fiqh suka ce wannan ruwan ba mazi bane ba wadi bane, domin shi wannan ruwan na mazi ko wadi yana fitowa ne lokacin sha'awa ko tunani ko kallo. To shi wannan ruwan yakan fito wa ɗa namiji ne babu sababin ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa. Wannan matsala shine abin da ya addabi al'umma, ko ka ji cikin duburar ɗan adam yana ƙaiƙayi. Wannan matsala aka ce shine cuta ta udwi, wadda in matarka tana da shi na farko ba ta samun gamsuwa wajen saduwa, tana samun zafi. Wani lokaci ana gama saduwa da mace, ana gamawa jini zai biyo baya. In aka samu mai maganin da bai fahimci shari'a ba sai ce sihirin tafrik ne. Wani lokacin kuma ana samun macen da al'adanta zai iya ɗaukewa kimanin wata 3 ko wata 2. Wani lokacin kuma za a iya samun macen da mijinta yana saduwa da ita, shi yana gama saduwan zai samu kansa wajen kan al'aurarsa yana zafi kuma ƙuraje ya kewaye. Tana samun gabanta na ƙaiƙayi, ƙuraje suna fitowa, kuma tana samun matsala na ciwon baya da ciwon kai ga tashin zuciya. Waɗannan cututtuka duka musulunci an samu malaman addini da suka yi bincike, dama magani ya kasu kashi 2. Akwai magani nassi, akwai tajruba. Magani nassi shine a samu hadisi kai tsaye daga annabi Muhammad.
bangaren tajruba kuma shine wasu mutanen kirki su zauna su yi bincike a gano maganin kaza zai iya warkar da cuta kaza. Shine sai aka samu wannan cuta da yake damun mutane hatta ƙananan yara ma suna samu. Amma ta ina ake samun wannan ciwo? An danganta shi ta waje guda uku. Yara ƙanana 'yan makarantar boko ko islamiyya za su yi ɗaukowa daga banɗakin makaranta su kawo banɗakin gidansu, mahaifiya ta ɗauka, mahaifi ya ɗauka. Za a iya samu magidanci ya ɗauka a masa bayan gidan masallaci ko kuma bayan gidan kasuwa. Za a iya samu mace ta ɗauka a sassan wasu wurare. Wannan ciwo yana sanya wa mace cikinta ko ya kai wata 3 ko 4 zai iya zubewa. Wannan ciwo kuma kar masu ruƙuya su fahimci cewa duk matan da ta zo da wannan matsala in ta ce tana mafarkayya a nasabta shi da aljani ko a ce ashik. A'a, wannan zubar ruwan da yake jikinta, wannan zafin fitsari, rashin nutsuwa wajen ibada, rashin kwanciya da alwala zai iya sanya mata munanan mafarki. Domin duk lokacin da aka zo wajenka a matsayin likitan musulunci, kar ka fara hukuncin aljani ko sihiri, ka fara danganta matsalar da asibiti, a fara bincike a gani matsalar tana alaka da asibiti, to idan ba za su warkar ba kai kuma sai ka warkar da itatuwa na musulunci. To wannan matsala aka ce idan mace tana da ciki zai iya taba abin da yake ciki. Ta yaya zai taba abin da yake ciki? Shine aka ce zaka ga an haifi jinjiri ya zo da matsalar ido, wata rana zaka ga idonsa na kwantsa, wata rana zaka ga jinjiri kunnensa na ruwa, wata rana zaka ga jinjiri asalin fatar jikinsa ta lalace, akwai kuraje. Kuma in mace tana da wannan matsala bayan kwanaki da aihuwa zaka ga jinjirin bai bacci sai kuka. A ce ciwon ciki ba ciwon ciki bane. Asalin ruwan nonon da yaron yake sha, ruwan nonon gurɓatacce ne, baya iya rike cikinsa, bai zama, yana sha sai kashi. Sannan ita kuma yawan tsotsan da yake yi kan nonon ciwo yake mata. Yana shan nono zai yi kashi, yana kashi kuma zai buƙaci nono. To sai aka ce maganin da ake so a ɗora mutum a kai, suka ce abubuwa ne guda 6 ɗan adam zai amfani da su, wanda kuma duka waɗannan muna da su a cikin gidaje. Lokaci ya yi go? Lokaci ya yi? To Allah ya sa mu dace. Dan tsaya kan magana na kidney stone. Dai daga cikin abubuwa na farko aka ce ana so mutum ya nemo batik, shine kankana. Na biyu a samu asalin ganyen mangoro guda 4. Na uku a samu asalin tafannuwa. Na 5 ana so mutum ya samu citta. Cittan ana so a samu gudansa, in kato ne a samu manya guda 2. Na gaba ana so a samu albasa rabi. Sannan waɗannan abubuwa guda 6 su ake so a dafa su da ruwa kimanin lita 2. Yana daga cikin abin da ake zargin likitoci na itatuwa ba sa da kammiya na magani. Aka ce wannan maganin ana so a dafa shi kamar misalin lita 2. Lita 2 nan kuma ana so a raba shi ne gida 8. Ana so a sha da safe, a sha da rana, a sha da yamma. Mace mai ciki da ta sha, kuma ƙananan yara da su sha. Na ƙarshe akan abin da ya shafi infertility shine naqsul haywanatil manawiyya. In aka samu namijin da bai aihuwa, ana samun ganyen mangoro guda 3, large tender nasa, sai a samu rabin albasa, sai a yi crushing, a nika su, sai a zuba ruwan zafi a dinga sha. Wannan aka ce da izinin Allah cikin wata ɗaya za a samu sauki. Kidney stone, tsokuwa ta koda, ko gallstone, matsalan na mafitsara, in aka samu ganyen mangoro aka busar da shi. Wai me yasa aka ce ganyen mangoro guda 7? Aka ce in ka samu ganyen mangoro guda 7 ka busar da shi, ka nika, zai baka manyan cokali guda 2. To ana so mutumin da yake da tsakuwar koda ya nika, ya busar da shi, sai ya samu ruwan zafi kofi guda, sai sa ya bashi ya kwana, da safe sai ya dauka ya sha. Aka ce yana faffasa dutsen, yana rugurguza sai yana fitowa su da izinin Allah. Akwai magidanta dattijanmu da suke fama da matsalar ciwon kafa, ciwon baya. Ciwon kafa ya kasu kashi 3 kamar yadda Dr. Abdul Na'im ya kawo. Turawa ma basu musu ba. Akwai uric acid, akwai gout, akwai kuma arthritis. Uric acid shine wanda yake samun dan adam, kaga magidanci dattijo baya iya tafiya, baya iya zuwa nan da nan, ga ciwon baya, ga tsamin kafa, yana samun ciwo da jijiyoyinsa da gaɓoɓinsa ko ina yana ciwo. Aka ce dole sai ya daina cin nama, ya daina shan fura, ya daina cin kifi, ya daina cin koda, ya daina cin hanta, ya daina kuma asalin cin fatar kaza. Kuma duk lokacin da zai kwanta da dare ba zai ci abinci ba. Ana so ya sami 'ya'yan itatuwa. Ganyen mangoro guda 7 yake tafasa shi a tsakanin sati 2, Allah yake warkar da shi. Akwai dattijai da suke da matsala na prostate enlargement, asibiti ba su da magani. London za su iya maka tiyata a samu matsala, inda aka yi da suka iya tiyata Ukraine ne.
amma su ma Professor Az ba musulmi bane, yayi nazari a littafin babban malami Abu Marwan al-Andalusi, yace ganyen gwanda kadai tana maganin prostate enlargement. Mana ɗa namiji wanda fitsarinsa bai da diabetes a jiki amma fitsari ya masa yawa, aka can ya samu ganyen gwanda kawai aka tafasa shi ya sha da safe ya sha da yamma tsakanin sati 2, enlargement din da ya dai tsuke. Akwai prostate cancer tana haifuwa, ganyen gwanda yana preventing din breast cancer, yana preventing din brain tumor, yana preventing, mana yana bada kariya ga cancer ta nono, yana bada kariya ga cancer na enlargement. Aka ce tafasa ganyen gwanda in ana shan su ana samun wannan sauki da izinin Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Da kuma daina cin biski da dare.